sai ka ga mutum ya kama wannan business ɗin, ya kama wancan, ya kama wancan, ya kama wancan, ya kama wurin abubuwa guda 10 a lokaci ɗaya, wai duka su yake yi. To kai da me aka san ka? Da wanne za mu kama, wanne za mu riƙe? Ya kamata duk business ɗin da kake yi a san ka da shi, a san wannan abun kake yi. Idan ana neman abu kaza sai a same ka. To in ma ka kama businesses kaman guda 10 ko fiye, duk kana yin su a lokaci ɗaya, to wanne za ka yi mastery? Ka san cewa za ka iya shekara 10 a haka kowane ɗaya baka tsaya ka iya shi da kyau ba, baka mai da hankali ba. Akwai abin da ake buƙata a business, musamman stage naka na farko, shine ka tsaya kai mastering ɗin business ɗin, ka iya shi da kyau, ka san shi ciki da bai. To ka kama guda 10, ta yaya za ka san su duk a lokaci ɗaya? Ba zai yiwu ba. Amma idan ka riƙe ɗaya, kai shekara 5 a kan shi, ka riƙe shi, ba ƙaramin nisa za ka yi ba. Sanin ilimin shi, sanin duk wani wahalar shi, sanin duk wani shige da fice na wannan abun, zai taimake ka sosai, kuma an san ka da wannan abun. To ka je ka riƙe gaba ɗaya, to ta yaya za ka san wani? Kuma a yayin da ka riƙe wa'innan abubuwan gaba ɗaya, wani ya riƙe guda ɗayan ya wuce ka a ɗayan da ya riƙe. Ana son mutum ya zamanto ya raba business, amma kuma ba kowane mataki ba, ba a matakin farko ba. A matakin farko ka tsaya ka mai da hankali kan ɗaya, ka tsaya ka gina shi ya kai wani mataki. Idan ya kai wani mataki, to lokacin nan sai ka ce to yanzu yaya za a yi in haɗa da wani? To sanda ka haɗa da wani sai ka ga ya zama biyu. Wancan ka san shi kuma an san ka da shi, ka yi building customers, ka yi building brand da wannan, to sai ya zamanto in ka fara wancan ɗin, sai ya zamanto wannan ya ƙarfafi wancan, sai ya zamanto kana da hanyar shigowar kuɗi guda biyu, da wannan business ɗin da wancan business ɗin.